ka kiɗa marra mu ji daɗi. Ga Kwamarat ga Abba Kanawa. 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 Ga Hanzile ka gidajen kowa. Ga Kwamarat ga Abba. An zo wajen me rage Assalamu alaikum, ina kira ga 'yan uwana matasa musamman na makarantar KUT. Kan ku manta da dan uwanmu da muka rasa da naira 10,000 da aka karba ranar zabe. Ku fito ku dangwala Abba Kabir Yusuf, musamman 'yan makarantar Nozios 'yan uwana. Ko bulo ɗaya ba ƙara muku ba, sai suna da aka canja mu. Wallahi sai na fanshe 10,000 ta. Sai na fanshe 10,000. Ni ma sai na fanshe 10,000 ta. Ni ma sai na fanshe 10,000 ta. Ni ma sai na fanshi. Ni ma sai na fanshe. Sai na fanshi. Ƙuri'arka ƴancinka. Ni ma sai na fanshe 10,000 ta. Ni ma sai na fanshi. Ni ma sai na fanshi ranar zaɓe. Ni ma sai na fanshi. Mu ɗaliban mu sai mun fanshe 10,000 ranar zaɓe da ƙuri'an mu. Ni ma sai na fanshe 10,000 ta ranar zaɓe. Ni ma sai na fanshe 10,000 ta. A radi ni ma sai na fanshi. Ƙuri'arka 'yancinka ranar zabe, ka zo ka dangwala Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar PDP. Tabbata muku albarka. babban kwaro Ken Keso. If rap was politics, then I should be kwankwaso. So, a uzu dole in kira. Koye tabaraka sa makiyanmu mamaki. A Kano sai ma duhun aiki. Ya Allah cire hasada a gaba da kiyayya kadda mi raki. Abba ke Yusuf muke buri. Mu fi ƙarfin zuciyar ba akan halin mu ka tsarkake aiki. Sai Abban Kanawa. Godiya Allah ka sa a zukata kadda mi yawan buri. Maraba da ma duhun aiki a Kano sai Abba ke Yusuf. Gwamnan Kanawa 2019. A masallaci akwai Abba. Abba gida. Makarantu ma akwai Abba. A kasuwanni ma akwai Abba. Ofis akwai Abba. Ina matasa na kune Abba. Abba gida. Zawarawa na sane Abba. Abba gida. Ɗalibai na ta kira suna